Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda kuka ji cewa AGP Egbe-Tokun ya ba da umarnin a binciki wannan duka da aka yi wa shugaban ƙwadago. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. AGP Egonyo Otun ya fito ya bayyana wannan batun ne kan a duba wanda suka yi wa shugaban NCL wannan duka, shugaban ƙungiyar ƙwadago, inda shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya fito yake cewa babu wanda ya isa ya hana ƙungiyar ƙwadago tafiya wannan yajin aikin. A ce za a bi shi har gidan shi a kama shi a fita da shi a mai duka, to hakan fa ba zai kawo gyara don ya tsaida wannan yajin aiki ba, sai dai illa ƙara tunzura shi da zai yi. Kuma inda ya ƙara da cewa shi wannan yajin aikin ba ya fita don al'umma ba ne ba, abin da ya sa aka tafi wannan yajin aikin saboda ƙungiya ta duba irin wannan duka da aka mai. A ce shugaban ƙwadago za a yi wa wannan dukan ko don an ga ba su da babban wani mai muƙami a ɓangaren su. Inda ACP ya ƙara da cewa lallai in dai aka duba wanda suka yi wannan duka na shugaban ƙungiyar ƙwadago, lallai za a hukunta su da dukkan laifukan da suka aikata.